yau fitinu ya ce ai research ana cika laburari da su fitinu iri iri fitina shirka fitina kafirci fitina kaba'irori fitina zina fitina liwadi fitina madigo fitina tabarrujat tsiraici yanzu ya bayyana wani sabon kala in kagga tsiraici ga kawahe na internet masu moti da waɗanda an na audio da video sai kai tsamani ba inda aka wa Allah sallah kake ba an waye gari aure na ƴaƴan musulmi ya koma daidai da aure na ƴaƴan kristoci mace ta koshi ta ci kaya gidan ubanta gabanta sun kumbura ta natsu an yi mata kwalliya an yi mata ado an sa kaya na riya na alfahari na kure adaka cewa kaya na gidan inda ta fito sana abayna duk abin da Allah ya mata ni'ima aka wata tsakar jama'a ana yi mata kwalliya kuma katina rawa ana dauka hoto ana gwada mu duniya kuma abin bakin ciki diyan manyan kasa kuma diyan manyan musulmi wakilan mu can inda aka zauna ai gardama da waɗanda ba su yadda Allah guda ba shi ya dawo da ni'imomin da ya samu cikin mu ya rusa duk ginin da mun ka samu don Allah jama'a wannan ya rayuwa Allah ya kawo alheri da haka akwai bukatar mu yi gargadi jama'a don Allah mana imta su bari ko bai wajaba ba to daga cikin fitinun da al'umman musulmi suke huskanta a arewacin Najeriya fitinatu tabarrujati fitina tsaraici musamman fi wasaili at-tasalsulat al-internet kafahe na internet na social media a wajen Instagram da ka buɗa duk mata ne zindirga sunan kuma duk wanda kake da imani ko qur'ani daga hannunka in ka ga wata sai ka ce ka inda yana balahi ya sauka jama'a ko bai sauka to kai da hada hankali hada karatu ka damu ina ta ga jahili kaya sun yanki kaga shi yasa hitina fiadi ta yawa wani in ya ga wata ga hoto sai ya tafi resin ta ya gane garin su ya gane area sai ya je ba ya ne hausa ya kai in ya kai duk bala'in da za a yi ya dai hada shekara 50 duk Najeriya ba san yaɗe ba yau duk jahohin Najeriya babu inda ba a yi yaɗe ba kuma abin bakin ciki in ka tayi wuraren da ake binciken criminal 99% duk musulmi ne yan uwan duk mai gardama ta yi firizin yanzu da an yi sallah ta yi firizin wanga na buso yan baka data za a ga duk kayan ku ne duk jama'a ku ce ashe kaga muna cikin fitinu a waye gari samarin mu ba su da aiki sai shan kwayoyi sai shan daga sai shan kashin kadangaru yaro baligi dai dai ya noma ci da uwa tai da uba tai sai kayan arziki ya dawo banda shakan bala'i ba abin shi an rasa basira tai an rasa hankali ne in hayaki yayi mai yawa daga ta buge sai kunnuwa su mushi ya dawo makawo ya zama liability ga al'umma sai sa ta kutatta sai tukane takalmi yanzu in kana da masu daraja ka aje ce in ka zo ka isko su saboda haka ya ku bayin Allah al'ummar musulmi muna cikin fitinu iri iri ya wajaba ko wani musulmi ya zabi daga neman taimakon Allah Allah yayi muna wadanga fitinu ga fitina irin ta talauci kaga katu mijin kari kamar follower amma bai da kokobo aiki babu kwadago babu noma kidnappers katahi sukani akai kudi wurin an so ka su amshi fitina daji fitina gari fitina birni fitina kauye fitina to nan gaba za a kai fitina office fitina house may Allah ta'ala protect us from all fitinas ya ayyuhal ladhina amanu sallu ala nabi ya kumu munai wa manzo Allah salati allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid allahumma barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid ya allah ka dauke fitinu daga cikin gidajen mu ya allah ka dauke fitinu daga garuruwan mu ya allah ka dauke fitinu daga masarautun mu ya allah ka dauke fitinu daga kananan hukumomin mu ya allah ka dauke fitinu daga wannan jaha ta zanhara ya allah ka dauke fitinu daga babban birnin jaha gusau ya allah ka dauke fitinu daga kasan mu najeriya da kasashen musulmi da ma duniya gaba daya ya rabbal alamin umu ila salat